natin nan yanzu gyara gurin nan kar dan natin nan yanzu kar dan natin ne na Allah ba mu na annabi wa taimaka mun sarrafa hanya Allah da annabi wannan an ba za a yi na ga tsinan ne Allah da ne Allah ne wa in kirka muna samu muna yin bara a gun ni ne lafiya ba mu na Allah ni kadai amana na annabi amana sadaka fi sabilillah amana na Allah ni kadai kana ba wannan munafiki ya sadaka Allah ya haka da alheri Allah ya bada lada ban za mu munafiki Allah mun ga yi da kuma muke ce da kamar kana barin gina ka ba kana Allah kai da baka da asali a cikin Qur'ani ma in ji uwanka ne ya ce ma da asali to fa da asalin ka wani wasa ce na ta uwanka ce